Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kallon ta ci gaba da yi cike da mamaki kuma yana kallon yadda take zabga kuka tamkar wadda aka aiko mata da saƙon mutuwa. Tausayinta ne ya kama shi. Hannunta ya kama tare da miƙar da ita, ya zaunar da ita akan kujerar da marasa lafiya suke zama idan su zo. A lokaci guda kuma ya janyo ɗaya kujerar ya ajiye a kusa da ita suna fesin ɗan junansu. Yanayin yadda yake kallonta ne bai san lokacin da wani guntun murmushi ya sulle masa ba, duk da cewa iya kumatunsa ne kawai ya lotsa, ba tare da ya nuna alamin yayi dariyar ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka raba mu da sharrin maƙiya da mahassada. Dahuwar mutum kashi na 51. Aliyu ya kuma maimaita mata tambayar, aure kike so? Ya yi mata tambayar haɗe da tsare ta da idanuwa. A wannan karan ma kai ta kuma gyaɗa masa alamar amsar da ta bashi ce ta sanya shi dariya mai ɗan sauti kafin ya kalle ta tare da faɗin, kin samo mijin kenan. Kai ta girgiza masa alamar a'a. Yanda ya kafe ta da idanuwa yana kallanta ne ya sanya ta faɗin, kai ko hajiya wani ya sama min miji. Fuska a ɗaure ya kalle ta tare da faɗin, kin taɓa ganin na sama wa wata miji? Miƙewa ta yi tsaye cikin muryar kuka ta ci gaba da faɗin, na gaji wallahi, ni na gaji ya Ali, ba na jin daɗin duniyar nan. Ji nake yi tamkar na kashe kaina, kowa ya tsane ni, kullum cikin tuhuma nake. Ni gaba ɗaya na gaji da wannan tuhume-tuhumen na mutane, ni gara ma a ɗaura min aure da koma waye. Idan aka ɗaura min aure na tafi gidan mijina, ni na huta da wannan tuhume-tuhumen da mutane suke min. Taɓe baki ya cikin nuna halin ko in kula, sannan ya ce mata, je ki sallah mu tafi gida. Ya kai ƙarshen maganar tasa haɗe da nuna mata hanyar toilet ɗin da ke cikin ofis ɗinsa. Hannun da take share hawaye ta sauke, lokaci guda kuma ta aika masa da hararar da bata yi niyya ba. Cikin tura baki ta ce masa ni ba na yi. Ta kai ƙarshen maganar tata wanda ya daidai da ficewarta daga cikin ofis ɗin. Ya bi bayanta da kallo har zuwa lokacin da ƙofar ta rufe kanta. Kafaɗinsa guda biyu ya ɗage tare da nuna halin ko in kula. A lokaci guda kuma ya ci gaba da tattara dukkanin abin da yake son tafiya da shi gida. Bayan kammala abin da yake a natse, ya miƙe tsaye tare da ɗaukan jakarsa da kuma jakar makarantarta wadda ta bari a cikin ofis ɗin nasa. Bai yi tsammanin ganinta ba, amma ga mamakinsa sai ya ganta a tsaye a daidai farfajiyar da ta haɗa ofis ɗin nasu. Ganinsa ne ya sanya ta ita kuma ta fara takawa a hankali tana sauka daga kan matattakalar, shi kuma yana biye da ita a baya. Kafaɗarsa rataye da jakarsa, hannunsa kuma riƙe da jakarta ta makaranta wadda ya ɗauko daga cikin ofis ɗin nasa. Aka saka isa har ya zuwa gurin motar tasa, tana gaba yana biye da ita a baya. Yayin da ya amfani da masarrafi ya buɗe motar tasa, ta shiga cikin motar ta zauna, yayin da shi ma ya buɗe ya shiga, ya daidaita motar tasa sannan suka fice daga cikin harabar asibitin. A hankali yake tuka motar har ya zuwa lokacin da suka bar gurin. Salma da take biye da su Aliyu tana ɗaukan hotonsa a ɓoye, ta yi saurin sauke kyamarar wayar tata. Tare da juyawa ta waiga domin ta tabbatar da cewa babu wanda ya ganta a daidai lokacin da take ɗaukan wannan hoto. Lambar wayar Samira ta lalubo tare da kiran wayar tata. A daidai wannan lokaci kuwa Samira tana zaune a kan kujera sita tana ba Afnan nono. Wayarta da take kusa da ita ta ɗauka, jin wayar tana ƙara. Ganin sunan Salma ya sanya ta yi saurin ɗaga wayar. Ƙawata, kina online ne? Bata jira amsar Samira ba, ta ɗora da cewa, idan ba kya online ki sauri ki hau, zan turo miki wani abu. Oke kawai Samira ta furta mata, lokaci guda kuma ta ji jikinta ya wata irin mutuwa. Hakan nan kawai take jin wata irin matsananciyar faɗuwar gaba da bata san dalili ba. Ba jimawa da buɗe datarta, saƙon Salma ya fara shigowa. Hotunan suka fara buɗe kansu. A wannan lokaci Samira ta fara ganin idanuwanta suna yi mata wani irin dimdim akan wannan hoton. Ji take yi tamkar ta faɗi. Ba jimawa kiran Salma ya ƙara shigowa wayar tata. Da ƙyar Samira ta iya daidaita kanta kafin ta ɗaga kiran nata. Hotunan sun buɗe? Salma ta tambaye ta. Samira ta amsa mata da ƙyar. Dama cewa na yi bari in baki hujja. Yanzu nan na gansa a asibiti, na zo duba wata gwaggona. Suna nan kuma sun taho, idan gida suka yi
za su iya isowa nan da kimanin minti 10. Wallahi ki tashi tsaye akan yarinyar nan, kada ta sanya kike gaburi. Samira ta yi saurin yanke kiran Salma domin ji ta tana kokowa da numfashinta. Duk wata kalma ɗaya ta Salma da za ta gaya mata, ƙara nesanta ta take yi da numfashin jikinta. Kamar wacce aka tsikara ta nufi bakin gate bayan ta kwantar da Afnan. Leƙawa ta yi sosai, ganin bata ga motar Aliyu ba, ya sanya ta dawowa tare da tambayar mai gadi ko Aliyu ya zo ya koma ne. Mai gadin na tsaka da bata amsa suka ji alamun tsayawar mota, da sauri ta koma tare da ci gaba da leƙawa. Ta 'yar ƙaramar ƙofar da ta buɗa take hangen Aliyu yana ƙoƙarin daidaita motar tasa yayin da yake ƙoƙarin tsayawa. Kafin Bilkisu ta fito daga cikin motar, tuni Samira ta ƙara saya zuwa gurin motar, bata damu da rashin lullubin da yake jikinta ba. Da fusgotan da ta yi daga cikin motar da marin da ta sauke mata, bata san wanne ne ya riga wani ba. Kuma cikin lokaci guda ta ci gaba da cusa mata zagi masu zafi. Bilkisu bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta shiga ƙoƙarin rama marin da Samira ta yi mata, haɗe da rama dukkanin wani irin nau'in zagi da ta yi mata. Wannan dalili ne ya janwo hankalin masu wucewa da kuma waɗanda suke ciki suka ringa ƙoƙarin fitowa suka tsaya suna kallon abin da ake yi. Har ya zuwa wannan lokaci, Samira cikuikuye take da hijabin Bilkisu, ita ma kuma Bilkisun cikuikuye take da doguwar rigar da take jikin Samira. Ali ya fito daga cikin motar cike da ɓacin rai, sannan ya kalli Samira tare da faɗin ki sake ta kuma ki wuce cikin gida. Ba zan sake ta ba, yau wallahi ko kukar bulukiya ce a kanta, ba aljanu ba, sai na sauke mata ita. Sau nawa ina kama ku kuna cin amana ta, yau cikin biyu sai dai a yi ɗaya, ko dai ka rabu da yarinyar nan, ko kuma ni ka sake ni, idan ya so sai ku ci gaba da karuwancinku. Sama-sama mama take jin hayaniyar da ke faruwa, kasancewar yadda hayaniyar ke karuwa a kowace daƙiƙa ya sanya maman leƙawa duk da bata saba yin hakan ba. A daidai wannan lokacin kuwa mutane ne ke ƙoƙarin ɓamɓare Bilkisu daga jikin Samira saboda yadda ta shaƙe ta gam a jikin mota. Ko numfashi ma da ƙyar take iya samun damar fitar da shi. Da ƙyar suka iya samun damar ɓamɓare ta daga jikin Samira. A daidai wannan lokaci ne Bilkisu take faɗin, na faɗa miki kamar yadda na shaida miki a baya. Jagwalgwalan da kike faɗi tabbas tsakanin babanki da mijinki wani ne zai suɗe shi, kuma na yi miki alkawarin abin da na faɗa miki sai na tabbatar da shi, insha Allah. Da ƙyar mutane suka samu suka janye ta gefe. A wannan lokaci ita ma Samira bakinta bai mutu ba, ta ci gaba da faɗin, sai dai in ubanki da uwarki ta kashe da mugun asiri ne zai dawo duniya ya aure ki, amma ba daina wa uban ba. Shegiya 'yar iska matsiyaciya. Natu da mai mashin bai jima da sauke ta ba, ta ji kalaman, tamkar saukar narkakkiyar dalma a cikin kunnanta. Cikin mutanen da suke jan Bilkisu ta kutsa ba tare da ta kula da Samira ba, ta ci gaba da janta wadda suke ta musayar yawo da Samira. A kan interest ɗin Hajiya ta zauna ba tare da ta bi umarnin Natu ba, wadda take matsa mata akan ko dai ta shiga ɗakin Hajiya ko kuma su wuce ɓangaren mama. Haka Natu ta gaji ta barta sakamakon kiran sallar magariba da ake yi. Bayan shigar Natu zuwa cikin gida ne, Bilkisu ta miƙe ya zuwa cikin ɗakin Hajiya. A daidai wannan lokaci kuwa Hajiya kaka sallar magariba take yi. Tana shiga kai tsaye ta wuce ban ɗaki ta ɗauro alwala. Tana ƙoƙarin tayar da sallah ne. Ta ji muryar Gwaggo matar Baba Hamza. Bayan ta tayar da sallah ne sai ta ji sallamar Hajiya Asiya. Jin Hajiya bata ce mata komai ba, lazuminta kawai take yi. Hakan ya tabbatar mata da cewa dukkanin hayaniyar da aka yi Hajiya kaka bata ji ba. Hajiya, ranar Asabar fa zan kammala jarabawa, to ni ina ruwana, ni dai ba zan canza ba. Ba ki ƙara komawa makarantar nan, wallahi sai da mijinki. Ato, kin ji dai abin da na gaya miki. Yanda ta ƙarasa maganar ya sanya sai Bilkisu ta ɗan murmusa kaɗan, duk da kuwa yanda take jin ƙirjinta yana yi mata zafi. Kafin ta ce mata, idan Baba Hamza ya zo, ki ce masa na sami wanda nake so ɗin. Sai a jikin takobi ko ada, yawani ake ta wasawa zafin ya wuce bugun sanda. Cike da mamaki Hajiya kaka ta mayar da hankalinta a kanta kafin ta ci gaba da cewa, ƙaryar banza maƙaryaciya, ni ba na son ƙaryar tsiya. Kin san dai ni ba na son baƙar ƙarya.
Fuska Bilkisu ta ɓata kafin Hajiya Kaka ta gyara zamanta tare da kallon Bilkisu ta ce mata, idan kuwa har da gaske ne na yi matuƙar farin ciki sosai. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya dawo da mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu ta farin ciki Hausa Novel da kuma Algaita Media TV. Sali ne, ki tabbatar da sa'an ne ke suka wa bawansa.